sunana. Alhamdulillah. Dan tiyan duba na ta sama. Dan tiyan duba. Ba sunanka nan ba. Ka duba da kyau kuwa? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Abokina, wannan shine karo na uku da nake zuwa interview a rayuwata, amma ban taɓa nasara ba. Amma kai karo na farko ka yi nasara, abokina. Abokina, dan Allah ina so ka faɗa mu. Wani irin addu'a kake ko kuma wani malami ne yake maka addu'a? Bani da wani malami da ya wuce iyayena guda biyu. Albarkar su kaɗai ta ishe ni nasara a rayuwa. Allah ya baki lafiya. Baba, wayannan kayan ai sun yi datti ka fita da su. Ka je ka canja wasu. To banda kai, ai laifinka ne da baka wanke min kayan duka ba. Wai a masu dattin ma wannan shine dan dama da zan iya zuwa kasuwa da shi. Ai jiya na wanke kayan ka gabaki daya kuma na goge su. Na saka maka su a cikin wannan jakan naka na karkashin gado. Allah Amadu. Ubangiji Allah ya ma albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya baka nasara a rayuwa. Bari in canja. Hello, Baba Naya. Guess what? An yi shortlisting sunayen nan fa na interview nan da muka yi. Ka zo ka biyo gida ka same ni kawai mu je mu duba. Amma fa na samu labari a cikin mutane 60 wallahi mutum 10 kaɗai aka ɗiba. Kai baba, ka je kawai. Ta yaya kake ganin zan sa ran akwai sunana a ciki? Bayan akwai yan first class har ma da wanda suka yi masters. Sai kuma a ce ni na samu, ni da nake da lowa. Kawai ka je. Haka ne kuma. Amma abin sa'a ne. Ka biyo gida kawai. Sai mu ce, sai ka raka ni koya. Saloma. Amos, kai da suwa na ji kana waya. Abokina Yakub shine ya kira ni cewar an manna sunayen wanda suka yi ci interview da muka je muka yi. To ni kuma ban sa ran zan ci ba, shi yasa kawai na ce masa ba zan je ba. A'a, Amos, ai ba a haka a rayuwa. Ai albarkacin biyayya da kake wa uwa da uba. Insha Allah alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ka yi nasara. Kuma duk musulmi na gari baya fidda rai da samun rahama, baya fidda rai da samun nasara. Wala ta ya asu min rauhillahi innahu la ya asu min rauhillahi illa alqawmil kafirun, haka Allah ya ce. To karka fidda tsammani, kaga nasara ta Allah ce, yana kuma ba wanda ya so, musamman wanda ya bauta wa uwa da uba. To albarkar uwa da uba insha Allah tana tare da kai. To amma abba, ko da na samu aikin nan ba zan samu daman yin sa ba, saboda ni ke kula da umma. Idan na tafi waye zai kula min da ita? Ahmad, haƙƙin kula da mahaifiyarka ya rataye ne a kaina ni mijinta da kuma kai ɗanta. Kasuwa da nake fita yau da kullum ba kullum muke jujjuya harka ba.
wani zubin sai mu wuni a zaune ba abin da muke, amma insha Allah ka samu aiki mai tsoka da za ka riƙe kanka da iyayenka, ni zan dawo in ci gaba da kula da ita, kai kuma kana nema mana abin da za mu ci. Haka ne, to ba damuwa, bari in je da shirya tafi. Amma ta yadda yake ba. Ka zo kuma ba sai ka zo ka karbi sharar ne ka ci gaba ba dan huta. Baba sunan nan fa Yaks ne ba. Yaks. Yanzu nan an kira ni. Ina exam da muka je muka yi. To sai akai me? An liƙa sunayen wanda suka ci interview. Yanzu wanka zan yi kawai in canja kaya mu tafi mu je mu duba baba. Je ka? Wannan sharar na dawo kawai in yi suna yi koya. A je ka kawai. Baba, kai da kanka kake shara? Wallahi ba. To kawon karasa ba. Ba yanzu Yakubu ya wuce yace za ku je duba takarda ba ne? Kafin ya fito ai na san zan gama. To shikenan gashi. To Allah ya albarka. Da mu je ba? Ahmad ka je sai ku tafi ko? Mu je. Kawai ni in ci gaba da shara. Za mu je mana. Ka je ku ba ni kawai in ci karasa. Baba karka da. Ba na son kuma kare ne ai. Abin nan da in ba mu je yanzu ba za mu iya zuwa gobe. Ai haka abin yake? Je mana Ahmad. Na sani in ba mu je ba za mu iya zuwa gobe, amma kuma ai gwara mu je mu duba ko? Problem baya karewa fa. To problem na karewa ne. Kai yayin ka kawai ka saurara. Allah shirya mana zuri'a. Ka ji sirrin nasara ta a rayuwa. Na cuci kaina. Kuma na cuci rayuwata. Ban dauki iyayena a matsayin komai ba. Bayan sun taimake ni su inganta min rayuwata. Babu abin da na saka musu da shi. Sai rashin biyayya da ladabi. Kashi tun yanzu a rayuwata na fara ganin sakamako. Biyayya ga iyaye sirrin nasararka a rayuwa, kyautata musu domin samun albarkarsu. Muna godiya da kallon shirye-shiryen na darasi. Ku danna mana like tare da yin sharing domin sauran 'yan uwa su karu da darasin. Idan kuma sabo ne kai a wannan channel din namu na darasi ce, daure ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dauka.